Maraba da zuwa tashar Gilashi Top TV, ku danna subscribe kana ku taba alamar kararrawa ta yadda zamu dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Tofa, wani matashi ya yi wuf da 'yan mata biyu lokaci guda, kai ka ji rabu. To amma kafin nan ku danna mana subscribe kana ku taba alamar kararrawar sanarwa, sannan ku dangwala mana alamar like kana ku yi mana comment ta yadda zamu dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Matashin dai a zantawarsa da kafar watsa labarai ta BBC Hausa ya bayyana mana cewa dama can yana da ra'ayin auren mata biyu lokaci guda. Ya ce na fuskanci kalubale daga wurin 'yan uwa da abokai yayin da suke cewa kai da baka kawo mata ta farko ba amma kana faɗin mata biyu zaka aura. Ya ce ni kuma na ci alwashin koyi da sunnar da ke cikin Alkur'ani mai girma inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ku auri abin da ya daɗaɗa muku a rai na mata ko biyu ko uku ko hurhudu har zuwa ƙarshen ayar. Ya ce kuma da farko Maryam muka fara soyayya da ita kafin daga bisani muka haɗu da Maimuna. Shin ko wace ce za ta kasance amarya kuma wace ce za ta kasance uwar gida tsakanin Maryam da Maimuna? Ga dai matashin ango da bakinsa. Abin da ya sa na yanke shawarar auren mata biyu a rana ɗaya, ina so na yi koyi da Alƙur'ani mai girma, suratul Nisa, sura ta 4 aya ta 3, inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a fara da auren mata biyu, uku, hudu. Ita Maryam ita ne wanda na fara soyayya da ita ce wanda aka fara kai kuɗi gidansu aka biya sadaki. Kafin nan ita Maimuna Allah ya haɗa ni da ita, aka kai kuɗinta, kuma a ƙa'ida wanda aka fara ɗaura aurenta ita ce uwar gida, wanda aka ɗaura aurenta ta biyu ita ce amarya. So dalilin da yasa na ce ga amarya na Maimuna, uwar gida na Maryam. Ga ɓangaren amarya da ita uwar gida da iyayen uwar gida da iyayen amarya an ta ganin abin ba zai yiwu ba, amma daga ƙarshe Allah ya tabbatar da cewa abin zai yiwu. Ina da burin auren mata biyu tun can. Akwai abokanai na da 'yan uwa wani lokaci idan na yi musu maganan cewa in Allah da in na tashi aure na zan auri mata biyu, wayansu suke ce min baka kawo mana mata ɗaya ba kana magana za ka auri mata biyu. Na ce insha Allah in Allah ya da zan auri mata biyu, sai kuma gashi Allah ya zo ya cika min burina. Abin da yasa ba zan iya haƙura na auri uwar gida bayan wata biyu na auri amarya ba shine saboda ina so na yi koyi da wannan sunna ta Alƙur'ani, na samu wannan ladan sunna. Ta iya yiwuwa wannan sunnan ta yi sanadiyar shiga na aljanna, kuma ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya daɗa ƙarfafa min gwiwa wajen ganin cewa na yi musu adalci duka. To mu dai anan sai mu ce Ubangiji Allah ya sanya alkhairi, ya ba da zaman lafiya, ya kawo ƙazantar ɗaki amma ba ta rashin shara ba. Domin ci gaba da samun daɗaɗɗen shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa, ilmantarwa, nishaɗantarwa, ku ci gaba da kasancewa tare da tashar Gilashi Top TV domin ɗorewar farin ciki mara misaltuwa.